Sarauniya TV, tashar al'umma. Baby shauƙin soyayya nake ji, jikina na mini kwashe-kwashe. Ni ma shauƙi nake ji, jikina na mini kwash-kwash. Baby shauƙi nake ji, jikina na mini kwashe-kwashe. Na miki kwashe-kwashe, ni kuma na mini kwash-kwash. Ba za a kai ki ba wajen kwalliya da kyawu, ban ga kamar ki ba. Kin iya shagwaba da fari da idanu, ya ne ba za na so ki ba. So asalin kowa halitta ce da har yau ban ga kamar ta ba. Na saba da ke, idan kika bar ni ba zan lura ba. Wani abu na mini ciwo, kaga ta nan ne ke mini yawo. Zo nan kusa-kusa sauke jawo, sai da kai nishaɗi na zai dawo. Rufa na kasa ya ne, in na yi fishi ka goya ne, ko ina ka nuna ne, in har ba kai to ba ne. Hoppe, shauƙin soyayya nake ji. Soyayyar mu ba da maka kwange, samu guri ka hakince, a tsakanin mu ba bakin joge. Auren mu ya kusa da ni da kai, daga yau ka fara yin kirge. Kai ne sanyin idanuna, ba abin da ya rage. Wanda ya so ka kai ma ka so shi dan Allah. Kukan gyare sai in daransa ya tsala. Sauran 'yan mata dukkan su zana kai bola. Ke ɗai tawa kin sanya zuciya ta na kwash-kwash. Baby shauƙin soyayya nake ji, jikina na mini kwashe-kwashe. Ni ma shauƙi nake ji, jikina na mini kwash-kwash. Baby shauƙi nake ji, jikina na mini kwashe-kwashe. Na miki kwashe-kwashe, ni kuma na mini kwash-kwash. Sadiq Salis Production. Hai, idan so cuta ne, to shi asalin san menene? Idan so cuta ne, shi asalin san menene? Oh, shi asalin so saka yake a zuciya zauna. Ko da an sa gaskiyar da ke ciki ta nuna. Tasirin so ba shi misaltuwa ko an auna. Alƙibla ce don saninsa shi sai an zauna. Ba wasa ne ba, shi so ba shirme ne ba. In kun san ƙauna, tun asali ba ta sauya ba. In ta shige ranka ka cire ta ba za ka yi ba. Ai kamar da wasa, ta karɓi baƙwanci na. Wuce kadara, ki jara gamar soyayya gimbiya ta fara. Abuna kin cancanta bani ruwan madara. Kwarai san ki yaro ɗaya ne tar da kimin tazara. Rashin ki gare ni jarabta ce kamar fatara. Na sanarwa da 'yan uwa, abuna kai ne garkuwa. Madubin rayuwa da na ji kishi zo ban ruwa.
da ke na fara, ƙare da ke na tsara, gare ni ba tsini dabara, ke ce ke tiran larura, ƙaunar ki ce a bar gadara, kuɗin sadaki na tara. Idan so cuta ne, ni kuma cutar ta mini magani. Cutar soyayya, soyayyar ita ce magani. Ita ce magani. Sarauniya TV, tashar al'umma.